Masu kallon mu a Salinga TV a cikin shirinmu na a san cuta da maganinta. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Cikin wannan shiri mukan tattauna cututtuka ne da ainihin yadda ake magance su, kuma muna zantawa ne da masana wanda suka san ainihin cutar, kuma Allah ya ba su basira kuma suka gano maganin wannan cuta. Wani lokaci cuta ba a sha mata magani, wani cutar shawara kawai za a baka, wasu ma cututtukan ba sa ma buƙatan kwata-kwata a baka magani, a'a magana kawai za a baka da kuma shawarwari. A cikin zantawarmu da muke yi da Dr. Abdullahi Zuru, masanin cututtuka da magani, ya sha gaya mana cewa ba kowane cuta bane akan ba mutum magani. Wa'yansu kawai kukan kashe kuɗinku ne kawai, wa'yansu kuma sun san cewa wannan baya ma buƙatan a baka magani, to amma saboda son abin duniya sai a ce ai sai ka kashe kaza kayi kaza kayi kaza. Walau kuwa wata cutar magana kawai za a yi maka mai daɗi, cutar ta kau. To a yau muna tare da Dr. Abdullahi Zuru. Doctor, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da warhaka. Doctor, mun sha tattaunawa da kai akan cututtuka da maganin su, wanda yake daidai gwargwado Allah ya hore maka sanin cututtuka da kuma maganin cututtuka ɗin, wanda yake bayanan da muka yi a zantuttuka da muka yi mun gano cewa ana iya samun cuta a Najeriya in aka tafi wata ƙasa kwata-kwata ma ba su san ta ba. Haka wata ƙasa ma ana iya samun cuta a wancan ƙasa in aka tafi wata ƙasan ba su ma san ta ba, saboda ɗabi'a da abin da ake ci da yanayi duka ba ɗaya ba ne. Gaskiya ne. Allah ɗaya gari bamban kenan. Allah gaskiya. Kuma kukan tafi ƙasashe domin gano wa'yansu magunguna Da bambance-bambancen cututtuka. Yawwa. To alhamdulillahi. A irin haka ne ma wani lokaci Brazil aka ga wata bishiya, sai aka kiyaye cewa bishiyan nan birai ke cinta. Ba ɗan adam ba. Sannan biran da ke cinta kuma mata. Kuma sai aka kiyaye cewa wayannan biran mata da ke cinta wayanda ba su haihuwa ne, amma daga sun ci sai su samu ciki. Wato Allah mai hikima. Bishiyar nan a ƙasar Brazil take. Brazil take. Sai aka gano cewa ɗan adam bai cinta, amma sai birin kuma mace. Mace kuma mace ma wadda ba ta haihuwa. In ta ci kuma ta samu ciki. Wato Allah ya ba su wani ilimi ne su har suka gano. Haka. Wanda take haihuwa ba ruwanta da cin wannan itace. Wannan gaskiya. To yayi amfani ga ɗan adam? Ai ana so a gaya maka shi magani ne kowa da nashi, sannan akwai ilmomi na magani a cikin dabbobi. Gaskiya. Ga ɗauko yanzu zuma, ai kusan gaba ɗaya tsare-tsarenta tana da asibiti, tana da komai a tafiyarta. Zuma. Haka tururuwa. Haka ma a tsare-tsaren tururuwa da sauransu zaka ga hatta sojoji suna koyi da tsare-tsaren su wajen tsara matakan tsaro da sauransu, irin yadda suke jerawa ɗinnan suna tafiya. Advance party. Baka fita layin nan. Haka shiga ramin da ake so ka shiga. Nan ba wanda zai taɓa ka. Akwai advance party. Sai sun je sun duba sun tabbatar hanyar lafiya. Akwai wanda ke ɗaukar ka idan ka kasa. Akwai wayannan na ƙarshen ma zaka ga wasu bisan wasu. Da wasu ilmomi ne wayanda Allah ya sa musu nasu ilmomin da haka su ma wayannan biran daga cikin ilimin da suka samu ne suka san wannan bishiyar tana sa in an yi amfani da ita, mace da ba ta ciki cikin birai za ta samu ciki. Dr. Abdullahi Zuru, bari mu ɗauki rayuwar mata a yau. Idan muka duba mata tun farkon duniya a tarihance abin da ya bayyana gare mu, mata koma baya ne. Bayan kuma malamai sun ce an halatta ku mata da maza, to kuma kaga ba a bambanta ba. Yawwa, inda aka bambanta Allah ya yi bayani, kuma aka gano dalilin da yasa Allah ya yi bayani da kansa, dalilin bambanci.
misali gurin rabon gado, gurin ciyarwa, ko zaka ce maza kuke gaba da mata, amma ga dalili, kuma dalilin a bayyane yake, kuma duk mai hankali in ya gani zai ce babu shakka Allah ya yi adalci, domin Allah adali ne. Wannan gaskiya. To a tarihance mata sun shiga wa'insu irin rayuwa na daban tun abin nan. Masana suka ce zuwan addinin musulunci ne ya ragwanta ma mata, ya nuna cewa su fa mutane ne, 'yan adam ne masu girma, masu daraja da makamantansu. Wannan gaskiya. Wani lokaci ku masu magunguna haka in ka tafi zaka ga an fi kawo muku mata. Gaskiya ne. A cikin shirye-shiryen da muka yi ka tabbatar ma duniya wallahi wa'yansu matan ba fa wai ciwo ne wanda za a ɗauko magani a basu ba, ko a yi musu hayaƙi ko a yi kaza, a'a. Wannan gaskiya. Magana ce wanda za a yi musu na baki, kuma su samu sauƙi. Gaskiya. Kamar na faɗa a cikin shimfiɗata, amma wa'yansu marasa tsoron Allah sai su ce ai sai an yi kaza don ba don ko ba, saboda sai su anshi kuɗaɗen mutane. Tambayar da zan maka shine, Dr. Abdullahi Zuru, yaya kake ganin rayuwar mata a yau? Sallallahu ala sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum. Wato mace, koko kamar yadda kace mata, tun lokacin da Allah ya halicci duniya, ya halicci namiji da farko, sannan ya samar mashi mata. A lokacin da ya samar mashi mata, ana nuhin abokiyar rayuwar shi, kamar a ce namiji partner sa mace ce, mace partner ta namiji ne a kowane al'amari. Allah ya tsara mace ne ta zama, za mu iya kiranta ni'ima ga namiji, ko kuma daraja ga namiji, ko kuma mai tausayawa. Shi yasa duk fannin da za a yi wani abin tausayi zaka ga mariƙin shi mace ne, in dai ga halitta. Kamar yanzu misali uwa, ai uwa kaga babin ta gaba ɗaya na tausayi, babin ta na rauni, na kula, na tarbiyya, duk dai wani gefen da za a nuna ma mutum daidai a sawwaƙe cikin lumana, a koyar da shi wani ilimi, to sai aka ba mata shi. Misali, tarbiyya da Allah ya ba, farkon tarbiyyar da ɗan adam yake samu cikin gidansu, to kashi 80 ya kamata ya zama na uwa ne. In tarbiyya ce ta mu'amalat, tarbiyya ce ta abubuwan rayuwa, misali ya za a shirya rayuwa, ya za a iya sa kaya, ya za a iya tsaftace gida da sauransu, to zaka ga duk uwa ita ke bada. Wanda duk yayi missing ɗin wannan, zaka ga rayuwar shi kamar ta girma, ya rasa wani tausayi, ko wani kula, ko wani jinƙai wanda ya kamata ya samu daga uwarsa. Duk wanda ya tashi hannun wata uwar da ba tashi ba, 'yan kaɗan ne za su gaya maka sun samu full kular da ya kamata. Saboda akwai wani abun ba aikace uwa ke yin shi ba, zaka ga kamar wata alaƙa ce kai da ita, ko kallon ka tayi ko wani abu, sai ta canza ka da wannan abu, ko kuma kai kana jin ƙanta, to gudun kada kai wani abun da zai ɓata mata rai, ko kuma wani abun da zai takura mata, sai kai wani abu, sai ka gyaru don baka son mamarka bata ji daɗi ba. Shi yasa ma da Allah ya tashi yin ƙwaƙwale, sai ƙwaƙwalen mata sun hi na maza zama shaft. Ba sun hi su ilimi ba, amma saurin ganewa, ko saurin yin abu. Misali, matarka za ta iya, tana girki, tana kallo, tana chatting, tana reno lokaci ɗaya. Duk ƙwaƙwalwarta Allah ya bata wannan. Ƙwaƙwalwarta za ta iya, kuma bata yi kuren ko ɗaya ba. Shi namiji baya iya irin wannan abu. Na biyu kuma sai kafaɗar su tahi ta maza. Yanzu matarka za ta iya goya yaro,
ta yi awa 3 da shi, amma kai aka baka goyon nan na minti 15 sai ka ga ka gagara kana neman ka aje shi ne wata kujera kana mashi wasa ko wani abu haka. To duka ire-iren waɗannan abubuwa, bayan haka kuma sai ya tsara siffofinsu da rauni, hatta muryar mace daga ta yi kama da ta namiji sai ka ga ta zama wani abu daban. Shi wannan ɗan lauɗin da kake gani suna yi da shakara da kwarkwasa da sauransu, duk haka ake so su kasance. Masu kallonmu, bari mu anshi wannan saƙo alabashi in muka dawo sai mu ɗaura.